ina so ka sani cewa duk wani malami da ya ilimi, sawa'un karatu ne na boko ko karatu ne na addini, inda ilimi sunan shi ilimi, to yana da wahala a ce yayi wannan ilimi ne a cikin miƙe kafa da walwala. Duk wanda ya baka labarin tarihin karatunsa to yana da abubuwan da suka kawo mai cikas a cikin karatunsa, suna da yawa. Wani talauci ne ke kawo mai cikas, wani yana kallon mafita ga ta can, amma saboda mafitar nan tana buƙatar kuɗi sai dai ya haƙure tsaya daidai da'irar da ƙarfinsa zai kai ya tsaya nan wuraren. To so da haka nan babu wani wanda yake karatu kafarsa a miƙe duk abin da ya nema kawai ya ji ya samu, sai 'yan kaɗan daga cikin al'umma. To kuma duk irin wannan wanda daɗin zai mai wasan gartattu, sutattu, sakwarkwatattu, za ka samu su kuma da zai wahala su tsaya su karatun da ake so a lokacin da suke so. Nawa ne daga cikin uba zai kashe maɗansa karatu ƙasashen waje, ya kai shi nan ya kai shi can, ya dawo da shi nan, ya biya mashi jami'o'i na gida da na waje, amma yaron ya ƙi wannan karatun. Saboda haka nan abin da nake baka shawara shine ka ba da himma da ƙwazo wurin tabbatuwar iliminka da kuma wurin aikata iliminka. Amma kuma duk abin da ya kawo maka cikas kai yunkurin kaga wannan cikas ɗin bai fita ba, to shi kenan ka haƙura ka sallama ma Ubangiji subhanahu wa ta'ala sauran. Idan Allah ta'ala ya nufe ka da yayewa, Allah ta'ala zai kama wata hanya daga sama, Allah ta'ala ya yayi maka wannan matsalolin naka.